Bidiyo na. Ala ban shigo ciki ne. Duk zuwan ka kawo kasa ne. Anan za ka yi mana karuwanci. Akwai karuwanci. A to ai ne ce anan zai mana karuwanci. Kan ga ma wani ado ne aka yi. Ya bi yanzu. Ya mana. Ta shigo nan ne? A motar wata kwastama na ne. Za ta fi Lagos ne za ta wuri. Wannan shine a matsayin sarki ana nada mai gammo aka. Gaskiya. A rayuwa wuri ba hoto ake ba bidiyo ake dauka. Ai ban jin komai. Ba mai gaci. Yanzu a cikin shirin fim ɗin da za a soma a matsayinka na jarumi fitaccen jarumi. Me za ka iya cewa al'umma? Me za ka iya cewa game da shirye-shirye da aka yi a cikin wannan tafiya?